Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Kamar yadda kuke gani wannan wani ɓoyayyen sirri ne da jakadiyar tonon asiri da ke da shafuka a kafafen sada zumunta musamman na Instagram ta bankaɗo shi game da wannan jaruma Momi Gombe. Mai sauraro ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi Najeriya game da masana'antar Kannywood. Kamar yadda kuke gani wannan wani ɓoyayyen sirri ne da ya faru da jaruma Momi Gombe game da wani mawaƙi da ke masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Adam Fasaha. Tun a kwanakin baya jaruma Momi Gombe ta nuna cewa tana son shi wannan mawaƙi wato Adam Fasaha. Bayan sun ci gaba da soyayya sai wata ƙura ta zo ta rushe wannan soyayya tasu. Amma kuma a cikin soyayyar da suka gabatar a can baya sun sheƙe ayarsu matuƙa domin kuwa an samu fitar wasu fefayen bidiyo game da hotuna da aka nuno Momi Gombe a kan cinyar wannan mawaƙi wato Adam Fasaha. Dama Hausawa kan ce rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya kam ta mai kaya. Sai a yanzu ne wannan asiri nasu na abin da suka aikata ya fara tonuwa. Bayan bayyanar wannan hoto shine jama'a suka ankare cewa ita wannan jaruma Momi Gombe tana bin dukkanin wani sabon mawaƙi ko kuma mawaƙin da yake tashi a masana'antar Kannywood, tana bin shi da niyyar su ɗaura soyayya. Ta liƙe masa kuma ta nuna masa cewa tana son shi ne tsakani ga Allah wanda a zuciyarta ko kaɗan babu hakan a ciki. Kawai dai tana son kasancewa tare da shi ne saboda wannan baiwa da Allah ya masa ta waƙa da kuma wasu kuɗaɗe da yake samu sanadiyyar wannan baiwa tasa. Idan ta ci rabonta sai ta sake ka a iska. Kamar yadda yanzu take kasancewa tsakaninta da fitaccen mawaƙin nan wanda aka fi sani da Hamisu Breaker, ta liƙe masa ta manne masa har tana nuna masa a zuciyarta ba ta da wani wanda ya wuce shi. Wannan shine ɗan taƙaitaccen abin da yake faruwa a masana'antar Kannywood game da Momi Gombe da jaruman da suke ƙoƙarin tasawa ko kuma waɗanda suka tasa. Mai sauraro kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. Mun gode.